Mustapha Ali TV, ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa da zarar mun daura sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Yau ga furanni ko'ina, gari yana da sai ni kuma dai nemin na kuna rashin Zainaba masoyiya. Na da sako, ban san ta yadda zai je lahira ba. Na tunani Zainaba za ta dawo duniya ba. Ƙauna da soyo sun sanya na zama ya gane zaune. Yau ne na gane abinda na yi wa Zainaba kuskure ne. Ba wata dama ta ganawa domin ga kibin ne. Ni dan Adamu ne, kin san ba zan gaza aikata kuskure ba. Akan ki Zainab gashi wasiƙar